faɗa a kanta illa binta da addu'a. Wannan aiki wanda addinin musulunci yake mararin samun masu gabatar da shi shine ayyukan kira zuwa ga addinin musulunci, wanda Allah maɗaukakin sarki yake cewa waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika humul muflihun. Ubangiji yace waltakun minkum ummatun, lallai a samu wasu al'umma daga cikinku. Minkum ɗin nan malamai suka ce min ce tab'idiyya, ma'ana wani sashi. To yadda aka ambaci cewa wani sashi, shi yake nuna cewa ba kowa bane ya cancance ya ɗauki wannan aikin sai wanda Allah ya zaɓa. Ba kowa bane zai iya yin wannan aikin sai wanda Allah ya tarfa wa garinsa nono, ya bambanta shi tsakanin sa da sauran mutane. Shi yasa yace minkum. Menene aikin da Ubangiji umarni? Sai ce ya amuruna bil ma'rufi, su dinga aiki ko umarni zuwa ga ayyukan alkhairi. Wa yanhauna 'anil munkari, su dinga hani daga barin mummuna. To amur bil ma'rufi, nahyu 'anil munkari, to ba kowa Allah ya ɗora wa yinsa ba, domin ba kowa ne zai iya yinsa ba, kamar wanda ba shi da ilimi. Haka wanda yake da ilimin in ba shi da haƙuri ba zai iya ba. Haka wanda yake da ilimi da haƙuri idan ba shi da mai da lamari ga Allah ba zai iya ba. Haka wanda yake da mai da lamari ga Allah idan yana da burin tara abun duniya ba zai iya ba. Saboda haka ita minkum din nan ta ɗauki ma'anoni da yawa. Ana buƙatar mai haƙuri, ana buƙatar mai juriya, ana buƙatar mai duba kawai lahirarsa, kamar yadda Ubangiji ya haikaito mana a cikin kissar Sayyidina Luqman lokacin da yake wa ɗansa nasiha, sai ke cewa ya bunayi, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, aqimis salata, ka tsaye da sallah, wa amur bil ma'rufi, kai umarni da abu mai kyau, wanha 'anil munkari, kai hani daga barin mummuna. Sai ce wasbir alama asabaka, kai hakuri bisa abin da zaka fuskanta. Wannan aiki ko wannan jagoranci da wannan zakakura jaruma ta ɗauka, to lalle abu ne wanda musulunci yana buƙatarsa, musamman a wannan lokaci da tarbiyya ta rikirkice, tarbiyya ta taɓarɓare, tarbiyya ta lalace, tarbiyya ta hargitse, aka rasa ma ta ina za a shawo kanta. Idan muka duba sai mu samu ‘ya'yan inda suka ɗauka daban, iyayen inda suka ɗauka daban, matan inda suka ɗauka daban, mazan inda suka ɗauka daban. Haka za ka samu ko da a gida ne, kowa tunaninsa daban, ainihin wannan ɗinsa hangensa daban, sai ka samu kowa abin da ya ga dama yake yi. Yau hatta kai za a samu a gida ne, sai a samu gaba ɗaya gida ya hargitse, babu wanda yake mai faɗa a ji a wannan gida, babu wanda yake mai control ɗin wannan gida, babu wanda yake in ya ce za a ce in ya ce a za a ce a. Ba kasafai ake samun wannan a gida ba. Me ya ja mana wannan? Taɓarɓarewar tarbiyya. To a irin wannan tarurruka, irin wannan gagarumin aiki da wannan jaruma ta ɗauka tana yi, to insha Allahu muna da kyakkyawan fata cewa za a ɗan kawo sauyi, ko da dai ba a kawo sauyi gaba ɗaya ba, za a haska. Da fatan Allah saka miki da alkhairi, sauran mataimakanki Allah ya taimake ku gaba ɗayanku, Allah ya ƙarfafe ku gaba ɗayanku, Allah ya sa wannan abu kuma ya kasance jigon farfaɗo da tarbiyya da ta taɓarɓare. Muna fatan Allah zai saka wa muku ƙarfin gwiwa da tunkarar ƙalubale, domin wannan harka
ƙalubale ne zalla a cikinta. Idan muka duba shugabanninmu na baya, ba san wani abu mai hutu ba, ba san wani abu mai daɗi ba, ba san wani abu mai lafiya ba, a'a su dai ya za a gyaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayyidina Aliyu, la'an yahdiya Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Haka manzo Allah ya gaya wa sayyidina Aliyu, yace ka ci gaba da da'awa, ka ci gaba da kira zuwa ga Allah, wallahi Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyarka, to shi yafi alkhairi a gare ka akan ka samu dukkan jajayen dabbobi. In yanzu ne a ce duk motocin duniyan nan a ce naka ne, duk abubuwan hawan duniyan a ce naka ne, to mutum ɗaya ya zama na kirki, mutum ɗaya ya zama na gari ta hanyarka, to ya fi ka samu waɗancan abubuwa. Saboda haka Allah ya taimaka, Allah ya sa a gama lafiya. To, jigon karatunmu ko kuma topic na wannan zama shine kamar yadda na faɗa mana, tarbiyya. To aka ce tarbiyya, me ake nufi da tarbiyya? Tarbiyya shine sa ido a na ƙasa wajen jawo hankalinsa zuwa ga kan abin da yake daidai, wanda shi bai san wannan ɗin ba. Shine ma'anar tarbiyya. Reno kenan, reno. Daga nan aka samu rabbu. Ar-rabbu yurabbi tarbiyatan, masdar ne na kalmar rabba yurabbi tarbiyatan. To Allah maɗaukakin sarki ya ce mana ya halicce mu ne daga ɗigon maniyi, kamar yadda hadisi na 4 yake gaya mana a cikin arba'un hadis, ina cewa lallai ɗayanku ana tattaro halittarsa a cikin mahaifiyarsa, a cikin cikin mahaifiyarsa, kwana 40 yana ɗigon maniyi, kwana 40 yana saran jini, kwana 40 yana gudan tsoka. In aka yi 40 sau 4, sannan a turo masa mala'ika. Idan aka turo masa mala'ika, sai ya busa masa rai. Idan ya busa masa rai, sai a umarce shi da ya rubuta abubuwa guda 4. A rubuta arzikinsa, a rubuta ajalinsa, a rubuta ayyukansa, a rubuta ƙarshensa, ko ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. A cikin waɗannan watanni guda 9, Allah maɗaukakin sarki yake shirya wa ɗan adam waɗannan abubuwa. To yayin da ya bayyana a duniya, gashi dai mutum ne mai hannu, mai ƙafa, mai kai, mai ido, mai magana, mai hanci, mai baki, mai ƙafafuwa, mai ‘yan yatsu, mai komai mutum. To tun daga nan tarbiyyarsa za ta fara aiki, tun daga nan kulawa da shi zai fara aiki. Me kulawa da shi? Sadda ya zo duniya, inda za a bar shi mutuwa zai yi, haka ne? Sadda ya faɗo duniya, inda uwarsa za ta daina kula shi, mutuwa zai yi. To daga sadda ya zo duniya, mahaifiyarsa tana samar ido, cinsa, wajen shan nonansa, wajen kwanciyarsa. Idan ba shi da lafiya, ai ta binciken menene ya jawo masa rashin lafiyar. Idan wata damuwa ce, ai ta binciken menene ya jawo masa wannan damuwar. In ciwon ciki ne, a ɗauki mataki. In ciwon kai ne, a ɗauki mataki. In zazzaɓi ne, a ɗauki mataki. In ma rashin kuka ne, aka rasa gane ko menene, duk dai ba za a bari ba, sai ya ɗauki mataki. Wannan yaro inda zai kwana bai yi bacci ba na jin mahaifiyarsa ita ma za ta yi bacci. Ba don komai ba, saboda kula da tarbiyyarsa, don ya samu ya daidaita, kwanciyar hankalin iyayensa ta samu. To haka za a yi ta yi da shi har ya kai shekara 7 na farko. Duk a cikin sa masa ido ake, a matsayinsa na algulamu, yaro kenan.
a shekara 7 ɗin farko na yaro halin biri ne fa da shi, halin biri ne da shi. Menene halin biri? Barna. Shi bai san wannan daidai ba ne, bai san wannan ba daidai ba ne. Zai ɗauko man gyaɗa da fulawa ya haɗa, ya ɗauko kananzir ya zuba a cikin kunu, ya ɗauko fetur ya zuba, abin da yadda ba a so shi yake yi, ya haɗa wancan da wancan. Kai sadda yake wannan matsayin wuta ce zai iya jiwa ya ce zai taɓa, amma mai kulawa da shi in ya ga ya dirfafi wuta zai bar shi ya taɓa shi? Ba zai bari ya taɓa ba, musamman uwa. Da haka a lokacin shi ne za ku ji ana cewa 'yan bari-bari a lokacin. To amma idan ana saita shi ana cewa abu kaza a hana shi, abu kaza a hana shi, abu kaza a hana shi, tun lokacin da hana shin ake yi yana jin rashin daɗi, wanda a lokacin idan za a zaune da shi a ce masa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ba zai ɗauka ba. Idan aka ce masa abu kaza da kyau, abu kaza ba kyau, ba zai ɗauka ba, saboda a lokacin zakirarsa, ƙwaƙwalwarsa ba ta gane daidai, ba ta gane ba daidai ba. Sai an yi da gasken gaske sannan ya gano abin da ba daidai ba. To amma idan ya samu tarbiyya, ya samu kulawa, sai a kakkaɓe masa hali na biri, sai ya koma mutum cikakke, har ma ga sunansa Musa, Muhammadu, Zaidu, Zakariya, Yahaya, Isa da sauransu. Yau ba mutum bane, ba dabba bane, mutum ne mai cikakkiyar halitta, mai cikakkiyar kamala. To idan ya kai shekara 7 ɗin nan, daga cikin tarbiyyar da ake so babba ɗora ɗa a kai sadda yake shekara 7, a fara umartarsa da sallah. Muru abna'akum bisalati li 7. Da zarar yaro ya kai shekara 7, to abin da ya wajaba iyaye su muhimmanta mar shine kulawa da sallah. Har ma in ban manta ba, da lokacin tarbiyyar da ɗan dama-dama, da safe yaro akan ce ba za a bashi ɗumame ba in bai yi ba. Har ma ana cewa wane mai sallar ƙadangaru. Me sallar ƙadangaru? Wace ce sallar ƙadangaru? Yin sallar asuba da rana bayan rana ta fito ko? Waye mai azumin moɗa? Wanda zai ɗauko azumi bai kai ba ya sha ko? To kun ga wannan duka tarbiyya ne. Dajin sai ku ji ana cewa yara a junansu sai su dinga cewa ƙarya fa zagin Allah ne. Me yake nuna mana? Ƙarya ba kyau. Saboda haka yaro idan ya kai shekara 7, a nuna masa muhimmancin ibada, kulawa da sallah, sannan a nuna masa muhimmancin girmama na gaba, sannan a nuna masa muhimmancin 'yan uwansa, yayinsa, ƙannansa, a nuna masa tausayinsu, a nuna masa rashin son abin hannu, ma'ana rashin roƙon mutane. A nuna masa roƙo ba kyau. A nuna masa yana ɗan shekara 7 ɗin nan, sana'a, samun abin hannu shine abin da ake nema. In yana yaro aka nuna masa waɗannan abubuwa, ga kula da sallah, ga kula da sanin girman na gaba, ga kula da sana'a, to kun ga in yi shekara 7 ɗin nan, to alhamdulillahi ya so mu samuwa. An kakkaɓe masa hali na biri. Amma idan aka yi rashin sa'a, ba kakkaɓe masa halin biri ba, ya shiga shekara 7 na biyu, to halin kare kuma zai ɗauko. Me halin kare? Rashin zuciya, ɗaukar abin hannun mutane, bin wanda zai biya masa buƙatarsa. Irinsu ne sai ki samu idan ba kakkaɓe musu halin biri ba, suka ɗauki halin kare suka ƙara, to su ne za ki samu a anguwa sun zama masifa, a anguwa sun zama bala'i. Amma idan ya kasance an kakkaɓe masa halin biri, an kakkaɓe masa halin kare, ta yaya za a kakkaɓe masa halin kare? Shine a sa shi a makaranta.
idan ya shiga makaranta ta boko da ta addini a shekara 7 ɗin nan na farko ya yi abin da ya yi, a shekara 7 na biyu in aka yi sa'a a shekara 14 nan sai ga Allah ya ba shi haddar Qur'ani. Ba a samu ba? Yaro na ɗan shekara 14 ya haddace Qur'ani, bai zama abin sha'awa ba? Zai zama abin sha'awa ko? To amma wa ya jawo masa wannan? Sanadiyar iyaye sun yi me? Sun tarbiyyantar da shi. Idan da iyaye sun bashi sakaka, sai ya ɗauki halin kare, ya ɗauki halin biri, ya ɗauki halin kare. To, a shekara 7 na gaba, tunda anan alhamdulillahi ya zama mutum kyakkyawa, ya zama mutum abin sha'awa, to a shekara 7 na gaba, in ba a cire masa halin kare ɗin ba, to halin jaki kuma zai ɗauka. A'udhu billahi. Halin jaki shine nuna ƙarfi, nuna ƙarfin mazakuta, nuna sha'awa, nuna waye. Ƙarshe duk wani abu na ta'addanci sai ki samu a cikinsa za a same shi. Amma in aka kakkaɓe masa dukkan waɗannan halaye, shi mutum ne mai cikakkiyar tarbiyya, shi mutum ne nutsatse, shi mutum ne mai ilimi, to a wannan shekara 7 na uku sai ya zama jagora kuma. In shugabancin ƙasa ne ma zai iya yi, in shugabancin al'umma ne ma zai iya yi. Kun ga wannan a takaitan takaitawa, tarbiyya tana farowa ne daga iyaye. Amma ‘yan uwa, abin da yasa ake cewa idan za a yi aure a fara zaɓar uwa, idan ba a samu uwa ita ma mai tarbiyyar ba, to duk waɗannan lissafin ba zai samu ba. Duk waɗannan lissafin ba zai samu ba. Ita kuma uwa ana fara zaɓarta ne kafin ma a aure ta, domin akwai wacce in an ba, domin idan za ka yi aure kana duba family na mutunci, kana duba family na dattako, domin family kala-kala ne. Malamai suka ce akwai familin jinya, wanda wannan family idan kai aure a wannan gidan, to gidanka kullum jinya ne. Akwai family na rashin tarbiyya, in kai aure a wannan gidanka ba zai tarbiyya ba. Akwai family na talauci, in kai aure a wannan gidanka ba zai talauci, gidanka ba zai wannan ba. Akwai family na jahilci, akwai dukkan wannan fannin, akwai family na haukawa. Wannan duka malamai sun tabbatar. Da haka idan za a yi aure sai a duba family na ilimi, family na dattako, family na tarbiyya. Ba kawai soyayya kawai ta ɗebi mutum ya ce shi kowane ne ma, ita shi ai akwai suke cewa komai ya ce, in dai doguwa ce fara shi kenan ta yi, komai ya ce. To wannan ba daidai ba ne, a ƙarshen lamari ana samun matsala. Sannan a matsayin ki na uwa, domin uwa ita ce makarantar farko, uwa ita ce mai tarbiyya ta farko, don ita take tare da yara, ita take sanin ciwonsu, ita take sanin rashin lafiyarsu, ita take sanin lafiyarsu, ita take sanin komai nasu. To ita ma Allah maɗaukakin sarki yana faɗi a wani wuri, yana cewa fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Fassalihat, mataye nagari. Almar'atu saliha ita ce wacce za ta ɗauki waɗannan tarbiyyoyi fa gaba ɗaya. To almar'atu saliha ita ce wacce Allah maɗaukakin sarki ya ba mu siffofinta a Ƙur'ani. Yana cewa fassalihat qanitatun, za ka samu mata ta gari, za ka samu mai biyayya ce ga Allah, shine ma'anan qanitat. Mai biyayya ce ga Allah, mai biyayya ce ga manzon Allah, mai biyayya ce ga dokokin musulunci. Za ka same ta ba ta ha'intar mijinta, ba ta ha'intar iyalanta, duk abu na gaskiya a kansa take ko ba za a fahimce ta ba. Sannan ba ta ƙarya, sannan ba ta hassada, sannan ba ta ƙyashi, sannan ko da kishiyarta ce ba ta ɗaukar kishiyarta da mummunar manufa.
ko da kishiyarta ce ba ta gaba da kishiyarta, ko da makiyinta ne ba ta gaba da shi, to ita ce qanitat, komai nata ta koma shi ta mai da shi ga Allah maɗaukakin sarki, qanitatun. Sannan mar'atu saliha zaka samu hafizatun lil gaibi, hafizatun lil gaibi, tana kiyayewa haƙoƙin mijinta a halin fake, ma'ana a halin da mijinta baya nan ko a halin da mijinta ya faku, za ta kiyaye kanta, ba za ta bari ta ba da kanta wani ya amfani da ita ba, ba za ta ba da kanta, ba za ta ba da gidanta wani ya amfani da shi ba, ba za ta ba da komai na mutuncinta ba, domin ta san cewa Allah maɗaukakin sarki yana tare da ita a fili da ɓoye. Ta bauta wa Allah, ta kiyaye farjinta, ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye komai na kimarta, ta kuma kiyaye haƙoƙin mijinta. To ita ce qanitatun hafizatu lil gaibi bima hafizallah. Saboda abinda Allah ya ce bima hafizallahu nan kare mutuncinsu su mata, to su Allah ya ɗora wa nauyin su kare kansu da kansu. Domin kai namiji, ko da kai uba ne, ko da kai ɗa ne, ko da kai miji ne, ko da kai wa ne, ko da ko kani ne, baka yi saka kare mace da abin da yake zuciyarta kar ta yi ba. Amma idan ta zama ƙanita, ta zama hafizatul lil gaibi din nan, to ta san cewa Allah yana jinta, Allah yana kallanta, Allah ya san sirrinta, Allah ya san bayyanannanta, kuma ta san cewa akwai fa mala'iku da suke biye da ita. Akwai mala'iku da suke biye da ita a ko'ina, a ko da yaushe suna rubuta komai nata, faɗi tashinta, maganganunta, komai nata. Kuma ta san cewa akwai lokacin da duk wannan abin da take aikatawa na fili na bayyane zai fito fili, akwai ran da za a bayyana shi kuma kowa ya gane. To ta san haka, tunda ta san haka, to lalle zai kasance ta ɗoru akan gaskiya, ta ɗoru akan amana, ta ɗoru akan tarbiyya. To ita ce almar'atu salihah, fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Idan Allah ya taimake ki kika samu waɗannan sifofi, to akwai kyakkyawan zaton cewa tarbiyyar ƴaƴanki za ta zo miki da sauƙi ƙwarai. Jagorancin ƴaƴanki zai zama miki da sauƙi ƙwarai, domin idan kina da tarbiyya, misali ya zama mu'amalolinki akwai gaskiya, akwai amana, akwai sanin ya kamata, akwai girmamawa tsakaninki da mai gidanki, to wani abin ba sai kin cewa ƴaƴanki ku yi kaza ku bar kaza ba sai kin faɗa ba. Mu'amalarki, domin shi yaro kamar yadda na faɗa a farko, makaho ne, kurma ne. Waye idansa? Mahaifiyarsa. Waye fahimtarsa? Mahaifiyarsa. Waye jagorarsa a komai? Mahaifiyarsa. Kafin ma mahaifinsa. Da haka ke ce kunnensa, ke ce bakinsa, ke ce zuciyarsa, ke ce hankalinsa, ke ce komai nasa, kuma da ke yake koyi. Shi yasa ma kike ganin idan yaro yayi abu kaza sai ce ai dan gidan wance ne, kafin a ce dan gidan wane. Sai an ce ai yar wance ce, kafin a ce yar wane ce. Da haka ashe ku iyaye mata, mas'uliyar mafi yawa akan ku yake. Idan kun daidaitu, ƴaƴan kuma sun daidaitu. Ba na mantawa wani yaro, abokanansa suka ce masa, wane abin da kake yin nan babanka baya so. Sai ya ce kamar me? Sai ya ce duk lokacin da ake shiga masallaci kai kuma ba a ganin ka a masallaci, babanka yana kokawa. Sai buɗar bakin yaron ya ce, to baban nawa shi din wani masallaci yake sallah? Kuma haka ne, baban nawa a wani masallaci yake sallah, ku gaya mun. Ashe kun ga shi dan ya lura baban nasa baya zuwa masallaci, to kai baka zuwa masallaci kuma ka ce ɗanka ya je masallaci, to wannan tarbiyya ta yiwu? Ashe idan so kake ɗanka ya je masallaci, to kai ɗanka ya dinga ganin ka a masallacin. Da haka ita tarbiyya
ka aikata ta a gaban yaro to ya fi ka umarce shi da ya yi. An gane ko? Ka aikata ya fi ka ce masa ka yi, domin in ka aikata da kai kawai zai yi koyi. Misali irin wannan ɗin, idan ba manta ba, akwai kissar sulhun Hudaybiya. Lokacin da aka zo za a yi sulhun Hudaybiya, aka zo aka zauna a bayan garin Makka, to sai saƙon mutanen Makka ya iso cewa wannan shekarar ba za su bar manzon Allah ya shiga Makka ba sai shekara mai zuwa. To da jakadan Quraysh ya zo, ana ce masa Suhailu, to sai ce ga saƙon mutanen Makka cewa wannan shekara ɗin ba za su bari ka shiga Makka ba sai shekara mai zuwa. Sai ce to shikenan, na yadda a zo a rubuta agreement tsakaninmu da mutanen Makka. To da aka zo rubuta wannan agreement ɗin, shine aka rubuta aka yi komai. To sai manzo Allah ya ce sahabbansa, to tunda wannan shekara ba mu samu mun je Makka ba, mu tattara mu koma shekara mai zuwa sai mu dawo. To abinda nake so in nuna mana anan, duk da kissar ba ta kama ba, abinda nake so in nuna mana anan, umarni manzon Allah ya ba su. Da ya ba su umarni sai suka yi ɗan tirs haka, sai ransa ya ɓaci. To a lokacin akwai Ummu Salma, an taho an yi tafiyar da ita, na Ummu Salma. To sai ya shiga haimarta. Da ta kalle shi sai ta ga ransa ya ɓaci. Dama su idan ran manzo Allah ya ɓaci suna ganewa ta hanyar wani abu a cikin fuskarsa. Sai ta ga ransa ya ɓaci. Sai ya tambaye shi, ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi, fansar uwata da ubana gare ka, me ya faru? Sai manzo Allah ya ce sahabbaina sun halaka. Sai ta ce kamar yaya? Sai ya ce mata, na ba su umarni amma ba su bi umarnin ba. Sai ta ce to ga shawara. Sai ya ce mata me shawara? Sai ta ce yanzu kawai kar ka ce musu komai, ka fita kawai ka nemi wanda zai maka aski kawai. Shikenan sai ji shawararta, yana fita bai ce musu komai ba, sai ya nemi wanzami kawai, sai ya mara aski. Ganin ya aikata wannan askin, ai gaba ɗaya kowa sai ya zama wanzamin kowa, kowa sai ya zama wanzamin kowa. Kun ga abin da nake so nuna mana anan, ba za ki cika kunnen yaro da cewa ka daina abu kaza mara kyau, ke kuma ya ga kina yi ba. Ba za ki ci gaba da cika kunnen yaro ki ce ka yi sallah ya ga ba ki yi ba. Ka daina ƙarya, shi kuma ya bi maganganun ki ya ga ƙarya ba. Ka riƙi gaskiya, shi kuma in ya bi maganganun ki sai ya ga rashin gaskiya ba. Ki ce masa ka riƙi amana, shi kuma in ya bi maganganun ki sai ya ga ba amana ba. To wannan kina ba da umarni ne kuma kina warwarewa. Don haka a matsayinki na uwa, lallai ya kasance 'ya'yanki kina tarbiyyar da su ta musulunci. Ko kuma a matsayinku na yara, a matsayinku na matasa, muddin iyayenku suna ba ku umarni kuna sabawa, to lallai ba za ku ga daidai ba. Alƙur'ani a gurare da yawa yana gaya mana cewa ubangijinka ya yi hukunci kada a bauta wa kowa sai Allah. Daga bautar Allah sai me? Sai kyautata wa iyaye. Da haka a matsayinka na ɗa, ka yi wa iyayenka biyayya, abin da suka ce ka yi, abin da suka ce ka bari, muddin bai saba wa shari'a ba. Muddin abin bai saba wa shari'a ba. Kuma sannan abin da nake so nuna mana cewa ita biyayya fa, in aka ce biyayya, ba wai abin da kake so aka gaya ma ka yi ba, wannan ba shine biyayya ba. Ba shine biyayya ba. Misali, a matsayinka na matashi kana neman aure, ka samu wata suwitinka ta makale maka, ka makale mata, kai ka ce in ba ke sai rijiya, ita ta ce in ba kai sai masai. A duk duniyan nan ba wacce kake gani sai ita. Sai iyayenka suka kira ka suka ce wane, yan nan da kake so da aure,
ka haƙura da ita, ko kuma su kira ki a matsayinki na budurwa, wance saurayin nan da kike so da aure ki rabu da shi. To ƙalubalen da yara suke fuskanta kenan. Yanzu ba na mantawa wata yarinya sun shaƙu, bazawara ce ma, sun shaƙu da wani bazawari, suna soyayya sosai. To sai ta gaya wa iyayenta cewa fa ga fa wani ya fito amma sun daidaita, tana son sa har ma ta ba shi umarni ya zo ya gaishe su. Suka ce mata wane ne? Sai ta ce musu ai a wani gari yake. Buɗar bakin babanta sai ce a'a ba na son wannan. To sai ta kama wai kawo wa baban nata ayoyi da hadisai, wai bai gane ba ne, alhali ya gaya mata dalilan sa, kuma wanda ko da bai gaya mata dalilansa ba ma, tunda ya ce baya so, me ya kamata ta in mai biyayya ce? Sai ta haƙura ko ba za ta ƙi ba. To anan sai ta tsaya ta ce lalle babanta bai gane ba. Ƙarshen lamari sai ta zo ta same ni, take cewa wai da Allah na je na samu mahaifinta na jawo hankalinsa akan ya haƙura da wanda za ta aura. To ni dai har yanzu ban samu na je ba. To wannan ai ba biyayya ba ce ai. Alhali sharaɗin ba da aure, idan aka ce mutum yana da tarbiyya, yana da addini, yana da sana'a, shikenan. Akwai tarbiyya, akwai addini, akwai sana'a, kuma duk waɗannan da aka faɗa ɗin, shi wanda ya ce yana son ta duka yana da su. To saboda haka biyayya ba wai a ce maka ka yi abu zuciyarka tana so ka yi ba, ga naka ga na iyayenka, ka bar naka ka ɗau na iyayenka, ko da na iyayen naka bai maka ba, wannan shi ake kira biyayya. Ina fata ana ganewa, wannan shine biyayya. Lallai iyaye ku tarbiyyantu da kan ƴaƴanku, kuma ƴaƴaye ku tarbiyyantu da tarbiyyar iyayenku bisa amana, bisa ainihin bin ya kamata, bisa gaskiya, bisa haƙuri da sauransu. To saboda haka wannan abubuwa ne duka da musulunci yake jawo hankalinmu a kai, kuma lallai in ba mu samu mun ɗauri akan tarbiyya irin ta musuluncin nan ba, to ɗabi'u na Yahudawa su za su mamaye mu, tunani na Yahudawa su za su mamaye mu, tunani na kafiran yamma su za su mamaye mu. Domin me? Domin mun bar namu. Dama Allah maɗaukakin sarki baya barin bawa haka. Idan baka yi na Allah ba, to za ka yi na shaidan. Idan baka yi sharar masallaci ba, za ka yi ta kasuwa. Allah baya barin mutum haka. Saboda haka ƴan uwa musulmi, musamman waɗannan yara da nake ganin su, na muku addu'a, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku ilimi mai amfani. Kuma ina ƙara jan kunnanku, iyayen kunnan, ku yi musu biyayya sau da ƙafa. Iyayen kunnan ba ku da kamar su. Iyayen kunnan su ne duk addu'ar da suka yi muku ta karɓu. Mataki na biyu, kun bayan kun yi wa iyayenku biyayya, ku yi wa malamanku biyayya. Domin malaminka in ya maka addu'a tankar uba ne. A wani guri ma suna cewa malami ya fi uba. Domin shi uba yana gina maka jikinka ne, yana tarbiyyantar da jikinka ne, amma malami yana tarbiyyantar da ruhinka ne. To amma duka idan aka yi sa'a uwa ta gari, to ita za ta zama malama kuma ta zama uwa. Ta zama malama, ta zama uwa. Idan malami ne sai dai ya ɗora akan abin da uwa ta kafa. Muna fata Allah ya ba ku ilimi mai amfani. Muna fata Allah ya raba ku da sharrin zamani. Muna fata Allah ya ƙara muku albarka. Iyayenku Allah ya saka musu da alkhairi, yanda suka yi tunanin ɗora ku akan hanya wacce za ta zai muku alkhairi a duniya da lahira. Sannan muna roƙon iyayen naku Allah ya ƙara musu haƙuri, domin duk wanda yake rike da yaro ko yara, to babu makawa, haƙuri ne ya zama wajibi a kansa. A matsayinki na uwa,
tsine wa yaro bai taso ba, yi masa baki bai taso ba, gaya masa maganganu wanda zai zame masa sharri a rayuwarsa bai taso ba. Tsakaninki da 'ya'yanki Allah ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya shirya. Wannan shine a takaice, kuma saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan. Abinda mun karanta daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ban sani ba ko akwai tambaya. Na'am? Na'am? To, ai ban san haka ba kuma. To, ko na dan manta ne, lalle na manta, kuma lalle kuma da darasin ma da duk akan sa ya kamata a yi. To, alhamdulillah, duk dai maganar dai za ta ai maraya na kowa ne. Maraya ba? Na kowa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisai da yawa yana cewa as-sa'i 'alal armalati wal masakin kal mujahidi fi sabilillah. Mai kai kawo akan armala. Wace ce armala? Uwar marayu. Ita ce armala, uwar marayu. An mutu an bar mata marayu 10, marayu 5, marayu 3, kai ko maraya ɗaya ne, to sunanta armala. To dukkan wanda yake taimaka mata, to lallai manzo Allah ya ce tankar mujahidi na fi sabilillahi, kamar yana jihadi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu gidan da Allah yake ganin darajarsa da martabarsa irin gidan da akwai maraya ana karrama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a wani sahabinsa, shin kana so zuciyarka ta yi taushi? Shin kana so zuciyarka ta yi taushi? Sannan kana so ka riski bukatunka su biya cikin sauki? Sai sahabin ya ce masa, inna so rasul, sai ce to imsah ra'asal yatimi, ka dinga shafa kan maraya, sannan ka dinga ciyar da shi abinci. To ashe kula da maraya duk ɗinmun nan Allah bai sauke mana ba, bai sauke mun ba, bai sauke miki ba, bai sauke muku ba, bai sauke musu ba, bai sauke mana ba, duk ɗinmu gaba ɗayanmu, wanda kuma ya kamata a matsayinmu na magidanta, kowanne daga cikinmu a ce yana ɗauki da aƙalla maraya guda 3 a gidansa. Ina fata hakan yana kasancewa. Kowanne daga cikinmu aƙalla ya ɗauki maraya guda 3, in ba zai iya ba ya ɗauki 1 ma, ya ɗauke shi ya saka shi a cikin 'ya'yansa, ciyar da shi, tufatar da shi, suturtar da shi, komai nasa ya ɗauka. To albarkacin wannan marayan fa da ya ɗauka, wallahi tallahi arzikin da zai gani a gidansa sai ya yi mamakinsa. Sannan duk inda maraya yake, Allah yana matuƙar kishinsa. Allah yana matuƙar kishinsa. Da haka ne ma Allah ya yi babban jan kunne a masu cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara. Waɗanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, to tankar suna cin wuta ne a cikin cikunansu. Wa sayaslawna sa'ira. Idan muka duba, saboda Allah ya nuna mana daraja ta maraya, shugaba jagaba sallallahu alaihi wasallam ya taso maraya tun ba a haife shi ba. Mahaifinsa ya yi wafati, bai yi nisa ba, mahaifiyarsa ma'ana bai yi shekaru da yawa ba ya rasa mahaifiyarsa. Sannan wanda yake kula da shi din shi ma ana nan ya ɗauke shi. Ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ta janibin waɗanda suke masa gata ɗin, ya zama ko ɗaya babu. Amma yau mai Allah mai da shi a duk duniya babu kamarsa, duk duniya har lahira babu kamar manzon Allah. Saboda Allah yana kishin maraya, Allah yana kishin maraya, kuma yana son masu taimakawa maraya. Saboda haka waɗannan marayu lallai ya kamata a ɗauki mataki na taimakawa
a ɗauki mataki na agaza musu da sauransu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya inganta muku tarbiyya, Allah kuma ɗaukakin sarki ya shiga lamarinku, Allah maɗaukakin sarki ya tarbiyyantar da ku, ya biya muku abin da kuke so na alkhairi. Na'am. Insha Allah. Ba tambaya ko? Akwai mai tambaya? Ko a darasin da aka yi ko a wani wuri? To alhamdulillah, Allah ya amfani mu da abin da muka rai. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ƙara mana san annabi. Allah ya ƙara mana san marayu, domin san maraya shi ma ibada ne. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana taimaka masa, sansa, tausayinsa, kulawa da shi duka ibada ne. Allah ya sa mu gama lafiya. Masha Allah. To waɗannan 'yan kalmomi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.